Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗaya dukkan jama'a wanda suke Niger da ma wanda suke waje da ƴan uwanmu wanda muke nan tare da su muke nan waje duka kowa da kowa ina muku fatan alkhairi. Masha Allah da Allah ƴan Niger a tsaya a san abin da ake a tsaya a yi zaɓe na gaskiya a Niger ba wata saini ba ko wani waye sun zo su je su shiga su daƙula mu lamura. Ku ne za ku tashi ku ƴan Niger mu ƴan Niger ne ku wanda kuke can ku za ku tashi ku tsaya ku kasa ku tsare wanda ya ci a bashi wanda ya ci a san shi ya ci ba wani ya ci ba a yi danniya a ɗauka a ba wani don ana tsoron shi yake iko. Dan na ji ma suna hutawa suna magana ai zaɓe ya ƙare zaɓe ya yi wane ne kowa yana sa dan shi zai ci allura ce a cikin ruwa. Ku za ku tsaya ku hudda kanmu ku tuna wuyar wannan da muka sha a Niger ta shekara goma muna shan azaba a Niger. Ɗan ƙasa ya ci da ɗan ƙasa ɗan ƙasa ya ci da ɗan ƙasa kun ga dai yanda aka yi kun ga dai ɗan ƙasa yanda ya ci da ɗan ƙasa ko kun ga ɗan ƙasa yanda ya wargaza ƙasa ko to kusan matakin da kuka ɗauka. Wurin Allah wannan zaɓen wannan shine mahutarku ba ku da wata mahuta banda zaɓen wannan. Ku san abin da kuke yi kana fama da shinkafa da za ka ci kana fama da hatsin da za ka ci kana neman tuwo a zo a baka jika 10 a zo a baka jika 2 ma nake so kai a baka jika 2 a sace ma jika ɗaruruwa saboda jika 2 wannan kai ka je ka bi jika 2 an sace maka ɗaruruwa me aka yi. To ku tsaya ku a kan mu ƙiyamar lele ku san abin da kuke fa kai matasa ku ne masu jini a jika kun ga dai mutanen nan kun ga dai azabar da muka sha da an kuka bari mulkin wani ya miƙe haka to komai Allah yake yi amma kuma ku tashi ku yi addu'a ku kaɗa ƙuri'arku ku kasa ku tsare ku ne za ku ce wata saini za ta zo daga wani guri ta zo ta muku zaɓe ta muku abin da ranku yake so. Ku ne za ku tashi ku tsare kanku da kanku. Kun ga Najeriya yanda aka yi ko wuya da ta yi wuya tura da ta kai bango da kanshi ya kiraya ya sallama. To kuma ku tashi dan Allah dan Annabi ku tashi kwanmu da kwalkwatanmu ku sabke mu wannan tarayya wannan ku raba mu da tarayya wannan mun gaji da taruwa wannan da ake da tura da komai kawai ana taruwa ana watsa mu an kawo su tura sun zo cikin ƙasa suna sace-sacen su da sunan tsaro ne suke mu mun huta mun zo nan muna bauta kadiba neman kuɗin da muke duk layin da ka fita a nan kawai ɗan Niger ne a zamana akan layi neman tuwo ne neman abin da zai ci ne da sunan wai har an kawo ne ya tsare shi. Ku diba miliyoyin matasan da suke waje wallahi yanzu in ka fita daga nan miliyoyin matasa ne za ka gani kuma duka 'yan Niger ne ka kama daga shekara 40 ka yi ƙasa kawai duka haka nan ne ka zo kan zuwa shekara 15 duka 'yan Niger ne neman kuɗi ne ki neman abin da za a ci ne ake yi. Muna fama ruwan sha ban mu da shi ban mu da ruwan sha tsaron ma bai game mu ba da kirki. Yau in ka je in a karkara kake in Allah ya sa a ƙauye kake yau in ka tafi birni ka sayo abu da kuɗinka sai a ɓoye za ka fita da shi to me ake so ɗan ƙasa ya yi. Yanzu nan in ka je birni ka sayi moto wannan ɗan moton wanda su suna saman mota ɗan moto wannan in ka saya sai a ɓoye za ka fita da shi sai ka ɓuya za ka fita da shi sai ka ce wanda ka sato shi ga can ɓarayi suna nan suna yawo a daji suna abin da suka ga dama amma saboda me yasa kai doka da inda ka tsaya ka ce gaskiya za ka bi kai ne za ka sha wahala ko kai da ka tsaya ka ce gaskiya za ka bi ka zo libi ka yi dafanka ka tafi Najeriya ka yi ɗan shayinka ka tafi Cote d'Ivoire
ka yi ɗan shayin ka ta yi alje, ka yi ɗan dakonka da shayin ka da ɗan kasuwancin ka tattaro abin da ka tattaro ka zo ka sayi yar tahunan ka kai can ƙauyen ku ka riƙa niƙa kana ɗan samun kuɗi, ita ma a ƙwace, ita ma a ɓoye kake kai ɓoye yanda ka san ka sato, yanda ka san za ka shigo daga wata ƙasa, yanda ka san ka sato wani abu ka kwaso ƙwaya a jikinka, haka ake ɓuya da mai in za a fita da shi karkara. Ina dalili jama'a wani abu? To wallahi ku zo ku wa kanku ƙyamar 'yan Niger, maganar gaskiya ku san abin da kuke. Yo otal me muke a otal? Wai an ce mai an gina mu wata otal, su waye ka gina? Wannan tsarin otalkin da kuke gani, wannan tsarin otalkin ba tsarin kirki ba ne. Su waye masu shiga otalkin? Ko wata otal da aka yi gida ne aka wa masu jajayen kunnaye an sun zo su samu gurin kwanci. Ban mu da ruwa ku je ku shiga mana otal? Otal kin da Allah, haba kuma hallo ku zo ku riga wani he. Ni ba bazin bane wannan so, ni kawai tarayya ce ba ta yi ba, an dai tsari zai irin na Muhammad Isu kawai. 'Yan Nijar ku san abin da yake muku ciwo, da Allah ku tashi, ga matasa nan sun tashi, ga matasa nan ku je ku kallabu a tsayin wannan, kullum suna rigima a tsakaninsu, kullum suna yin rigima kuma ba abin da suke yi mu daga sun hau ya ba su hau ba, daga an canza ma ya ba a canza ba. Kadi wannan kudin wannan da aka samu a mulkin wannan ba taɓa ba samun irin shi, kuma dan Nijar bai taɓa ba shan wahala irin ta wannan mulkin da aka yi, bai taɓa ba sha. To wallahi 'yan Nijar ku wa kanku ƙiyamar lalle. Assalamu alaikum.